shuka gabare da dan zuba mata ba. Dan dai na ga alamun ko biyo da nace ba shuka garwa. Zuka lamin ƙarya ɗaya ya ce ya bata. Ga ta nan ta fara bushewa. In ba shi ba. Kuma an ka dafa zo kana ya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hey. Da ina kai ta haka kana ta tallan ka kaure ni. Daga office din Honorable Commissioner na ayyuka wato Engineer Abdullahi Muslim. Maji kira Abdullahi Gwandu. Kwarai da gaske. Ina ba ara. Gani. To sai mu ce jihar Kebbi alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Wallahi mun samu gwamna mai tsoron Allah. Mai adalci. Mun samu gwamna mai adalci. Mun samu gwamna mai talakawa. Mun samu gwamna mai alheri. Mun samu gwamna mai ayyuka. Ke da bi yanzu wata 6 ake. Wallahi ga ayyuka na ayyukan gada yayi ai sai ka ce wanda ya shekara 4 ma. To albishirinki. Ina zuwa office din Honorable Abdullahi Muslim wato Engineer Abdullahi Muslim. Ke san tsohon dan majalisa muna wanda birnin Kebbi Kalgo Bunza ba mu taba dan majalisa. Wallahi ba ara wanda ya kai shi ayyuka da taimakon al'umma. Kuma shi ya anshi digiri har 3 na karama wurin sanin aiki. Shi ya sami girma gwamna jihar Kebbi Kaura Abdullahi Gundu ya ja shi mai kwamishina na ayyuka. To ina shiga sai bude min file. File abinda a file da wata map ta jihar Kebbi. Irin ayyukan da mai girma gwamna zai tsara. Wallahi jihar Kebbi local government 21 gare mu ko to wallahi ba ara wallahi babu local government inda mai girma gwamna jihar Kebbi Kaura Abdullahi Gwandu babu local government da ba aiki wallahi ke ba ma ke yanzu hilin airport din birnin Kebbi na jihar Kebbi amma sai international kai da Allah wallahi mai girma gwamna ya sa hannu yanzu haka ana nan ana gyara ne yanzu zaka iya tashi daga birnin Kebbi har Saudiya zaka tashi daga birnin Kebbi har abega Ingila zaka tashi da birnin Kebbi har kasar China zaka tashi da bari kare ke babu inda jirgi na kasar duniya inda bai tashi daga birnin Kebbi zuwa inda zakana ba wai Najeriya ɗaya ba Abdullahi Musul ya gyara mai yanzu haka ana nan ana gyara nan wato ka san wani ana gyara nan yanzu haka wato ka san wani abu duk inda muna da tsawancin rayuwa Kaura yayin shekaran ka 4 ya sake yi wasu 4 za mu sake bidan mai wasu 4 takwas za a ƙa'ida albishirinki ai takwas ɗin ga wallahi da izinin Allah sai jihar Kebbi ta dawo kwatankwace irin Abuja sannan honorable commissioner na ayyuka wato injiniya Abdullahi Musuli ya wace malam biyu mai girma gwamna ya sa hannu te ka faɗa ma al'umma tasha na motoci ke ga an ƙare da masu hawan jirage kuma ya ce tasha tana heda kwata ta birnin Kebbi gwamna ya rambada hannu wallahi za a gyara tasha a yi mata kankare ko a ruwan sama babu ƙasa babu ruwan sama sannan za a sa mata sola za a yi wurin zaman fasinjoji za a yi restaurant wurin cin abinci ke ya ce tashar da za a yi wallahi dun Najeriya ba za a samu tasha irin ta jihar Kebbi ba ke san duk ayyukan gari mai girma gwamna ka yi kina jina da kyau ke san ko shawarar su wana na ɗaya dutsen mari na biyu mai girma SSG Alhaji Bala ta fidan ya wuri na uku babban amini ne wato tunga na 4 ejin da ba taɓa yin eji jihar Kebbi mai taimakon al'umma mai taimakon talakawa wallahi ke kan kita ne amirun tsoro ma Alhaji Bello na Haliku yana cikin mai bada shawara to na 5 wato honorable commissioner masoyin mai girma gwamnan jihar Kebbi bai bada abi ne akan mai girma gwamnan jihar Kebbi muna karewa ba ara sai ya bani naira na gugan naira ga sunan cikin aljuna bari ɗauko mu ci gani tsaya kada ka ci aljihun Yahudi wallahi Yahudi ka ce Yahudi dan sada kaka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wallahi kudin ga sun tarare